A gajeren labarinmu na yau, zan sambaɗo muku wani labari ne akan wani ɓokeken mutum da rana ta ɓaci masa ya fada cikin rijiya. Kai jama'a, Mati ya fada rijiya! Mati ya fada rijiya jama'a! Mati ya fada rijiya garin yaya? Mati ya fada rijiya? Yau kun ji ihu yake yi. Mati, gashi ne yanzu a taro jama'a. Za a taru singi jama'a na su ciro ka. Ka ji ko? Haka dai Mati ya yi ta saburba da ihu yayin da ake kokarin ciro shi a cikin wannan rijiya. Bayan wasu sun ba shi shawara ya ƙi ya ce, amma ga shawarar da suka ba shi. Mati kana ji na? Ai ko yana jinka tun da ka ji haka yana jinka. Mati tun da rijiyar nan dai ba faɗi gare ta ba. Me zai hana ka dogara ƙafafuwanka gefe da gefe kana tattakawa har ka fito? Ai za ka iya fitowa Mati. Ka gwada. Ni ku ciro ni wallahi. Ni ba zan iya wallahi. Ku zuro min igiya, ku zuro min igiya. Ku je ko a zuro masa igiya yake cewa. Mati zai tsinka igiyar nan da Allah. Igiya nan ba za ta rike Mati ba. Ni ma abin da na duba kenan na kawo wannan shawara amma kaga yaki. To ai kenan sai a masa da yadda yake so a zira masa igiya in ta tsinke ba ya gani ba. To haka dai suka yanke shawara ƙarshe suka jefa masa igiya. Ya kamo igiya ana fara ja nauyinsa sai ya sa ya fara jin zafi a hannunsa. Sai ya sake wanda igiya sai dai su ji. Subhanallah. To kaga yana abin da muke faɗa. Mati kaga dai abin da kaga matsalar da ake ta samu ko? Yanzu ya kake so a yi Mati kai yadda aka ce maka din nan mana. A'a, ni na da wata dabara. Kuna ji ina zuwa. Yanzu abin da za a yi. Zan dole igiyar a wuya na. In ya so ya guda, kun gane ko? To shikenan ko ma dai me ya kai? Saboda haka Mati ya dora wannan igiya a wuyarsa. Yana dorawa kuwa sai ya ce musu. Yawa na dora. Ku je! Suna jin haka kuwa sai suka takarkare suka ja wannan igiya. Igiya ko ta makurewa Mati wuya sai ji suka yi yace. Kai ku kan musu nake ku sake. Ai ko sai suka sake shi kake. Da bakinsa sai suka ji yace. Kuma ne zan fito da kaina. Zan fito da kaina. Au, to ba ya kai maka banda gabas take. In ma za ka daddaba ka fito gwada ka daddaba ka fito. Gajeren labarin namu kenan wanda muka samu gudunmuwarsa daga Al'amin Makama Amjes.